Maraba izuwa sashen kishin kai. Sunan babun mu na yau Alburushi. Na san da yawa za su yi tunani Alburushi kuma kwarai kuwa Alburushi. Ku dai ku biyo ni domin fahimtar darasin da ke kunsha cikin wannan babi. Labari zan ba ku akan wani yaro mai matukar zafin rai. Abu kadan ya faru sai ya fusata, daga ƙarshe ya aikata ko ya furta abin da ba shine ba. Mahaifin wannan yaro abin yana damunsa, da yake yana da hikima sai ya amfani da hikimarsa. Ya kira wannan dana shi, ya bashi wani karamin buhu mai dauke da kusoshi, sannan ya gaya masa cewa a duk lokacin da ransa ya baci, to akwai wata katangar katako a bayan gidansu. Ya samu wannan katanga ya buga mata kusa guda daya, ma'ana a duk lokacin da ransa ya baci, to sai ya je jikin wannan katangar katakon ya buga mata kusa. Yaro ya ce to a rana ta farko yaro ya buga kusoshi guda 37 a jikin wannan katangar katako. Rana ta biyu ya buga fiye da haka. Rana ta uku ya buga ƙasa da haka. Haka dai, kowace rana zai buga wani adadi na wasu kusoshi. Yawan kusoshin da yake bugawa sai ya sa ya fara fahimtar adadin yadda ransa yake baci. A cikin zuciyarsa sai ya ji cewar hakan yakan yi yawa. Sai yake kokari na ya ga cewar ya rage adadin yadda yake bari, abubuwa suna fusata shi. Saboda haka ya dinga yin kokari, sai ya zama da cewa bayan tafiyar wasu makonni adadin kusoshin da yake bugawa a jikin wannan katanga suna ta raguwa. Daga baya ma sai ya zo ya fahimci cewar sarrafa fushinsa da bacin ransa ya ma fiye masa sauki akan buga kusoshi a jikin katangar katako kowace rana. A kwana a tashi sai aka wayi gari, wannan yaro koso daya bai fusata ba. Ya wuni cikin farin ciki da jin daɗin rayuwarsa, ya hanzarta ya zuwa ga mahaifinsa, sai yake gaya mahaifinsa cewa baba yau kwata-kwata babu wani abin da ya bata min rai. Yau gaba ɗaya cikin farin ciki nake baba. Wasu abubuwan da suka saba bata min rai sun faru, amma ko a jikina ban ji raina ya ɓaci ba baba. Baban da ya ji haka cikin farin ciki sai ya ce wa yaransa, to da kyau yaro, yanzu abin da nake so da kai kamar yau a duk ranar da ka iya sarrafa fushinka baka fusata ba, to ka je ka cire kusa guda ɗaya a jikin wannan katangar katako. To baba. A guje yaro ya je ya cire kusa guda ɗaya cikin farin ciki kan cewar ya cimma wani abu. Haka dai aka yi ta yi, duk ranar da bai fusata ba ko kuma ya iya sarrafa fushinsa, to zai je ya cire kusa guda ɗaya. A kwana a tashi har sai ya zama da babu kusa ko ƙwaya ɗaya a jikin wannan katangar katako. Yaro ya sake fita a guje cikin farin ciki, ya samu mahaifinsa ya ce masa, baba wannan katangar ko kusa ɗaya yanzu babu a cikin katangar nan, duka kusoshin na cire su saboda na iya sarrafa fushina, yanzu bana fushi baba, bana fusata. Baban daga jin haka sai ya dafa kafadar ɗan cikin farin ciki, sai ya ce masa, kai yaro na, amma gaskiya na ji daɗi sosai, kayi matuƙar ƙoƙari, mu je mu ga katangar yanzu. To baba. Suka je zuwa ga wannan katanga suka kalle ta, sai baban ya ce masa, yaro na kayi ƙoƙari sosai sosai, amma ka duba katangar nan, duk da cewa babu kusa ko ɗaya a jikinta, amma kaga ta ɓaci da ramuka, kuma wannan katanga ba za ta taɓa komawa yadda take da ba. To haka ne yake faruwa ga zukatan mutane a duk lokacin da fushi ko ɓacin rai ya sa ka furta musu wata magana da bai dace ka gaya musu ba, ko kai musu wani rashin arzikin, ko daga baya in komai ya wuce wannan tabo yana nan a zukatansu, za ka iya ɗaukar bindiga ka harba mutum Alburushi a jikinsa. Ko da an cire wannan Alburushin daga jikinsa kuma ka ce masa sannu, kai ko da za ka shekara kana ce masa sannu, wannan raunin yana nan. Ko da raunin ya warke, taban dai yana nan. Abinda baban wannan yaro ya gaya masa kenan, kuma haka zancen yake. Shi yasa Bahaushe yakan ce, maganin kara'ayi kada a fara da muguwar rawa ga raken tashi. Saboda haka kada ka jarar kana ganin cewa ko ka yi wa mutum abu daga baya za ka bashi haƙuri komi ya wuce. Idan ka yi masa ka cutar da shi, to wannan cutarwar tana da, ko da ya yafe maka taban nan yana nan, kuma ko da nan gaba ne wani abu ya haɗa ku, sai ya tuno da wannan abin da ka yi masa ɗin, ƙarshenta ma ya ɗauki matakin kare kansa daga sake fuskantar irin wannan abin daga gare ka. Kaga a nan kimarka ta tabu, amincinki ya ragu. Saboda haka magana kamar Alburushi ce, idan ka harba ta ba za ka iya dawo da ita ba, in ma ta raunata in ma ta kashe. Mu koyi tunani kafin mu yi furuci. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna Alburushi. Nagode. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzaiwa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.